matan aure da yawa yau a Najeriya, musamman matan Hausawa a arewa, murji'awa ne. Mafi yawancin mata murji'awa ne. Za ta zage saboda tana girki, sai a kira sallah sai ta ki tashi. Da nufin me? Ci na gaba da sallah. Ka ji la'ananniya, ci na gaba da sallah kamar gara. Ci na gaba da sallah shine hadisinta da ta rike. Kuma annabi ya ce wanda duk ka shayar, ko da kare ne ko mai hanta ne, gaskiya annabi ya faɗa haka, za ka samu lada. Akan haka kike jinkirin sallah? A to ai in na bari miyar za ta kone, in an sauke ta za ta kone? A ai yara ne dole a ciyar da su saboda akwai falalar tarbiyya. Duk wannan murji'anci ne ba su sani ba. Rashin iya fassara aƙidan ne da salanta yadda take, ko shi yasa ba a ganiya. Shi yasa duk wata mata da za ta fake da cewa aikin gidan miji ya zama tana saba ma Allah wajen ibada akan lokaci, wallahi murji'anci take fama da shi. Ta kudurci aƙidar ko